To, jama'a assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na 'yan sanda a nan jihar Kano. A kwanakin nan 3 zuwa 4, wato tun daga ranar 1, ranar 2, ranar 3, ranar 4 ga watan Tara na wannan shekara ta 2023, akwai wasu abubuwa da suke ta yawo wato a cikin Kano na cewa waɗansu mutane masu shan jinin mutane suna nan suna yawo gida-gida, wanda kuma in suka shiga gida suna shan jinin mutane. Bayan waɗannan maganganu da aka yi ta yaɗawa, wato mun samu ƙorafe-ƙorafe ko in ce rahotanni da dama, kamar unguwar Hotoro, unguwar Zango, Rijiyar Lemo, unguwar Gwagwarwa, sannan kuma da Kwana Huɗu. An ga waɗansu mutane ana yunƙurin afkar musu, a rufar musu, a kashe su, wai da zargin cewa wai masu shan jini ce. To waɗannan rahotanni da muka samu, mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, CP Muhammad Hussaini Gumel, wanda al'ummar wannan jiha suka wa laƙabi da faɗa da cikawa, ya ba da umarni an tura jami'an 'yan sanda waɗannan wurare da gaggawa, wanda aka yi ƙoƙari aka kuɓutar da waɗannan mutane, mafi yawancin su ko in ce gaba ɗaya wanda muka samu rahoton mata ne. Wannan magana ta zargin cewa akwai waɗansu mutane masu shan jinin mutane wanda suka shigo gari, daga rahotannin da muka samu, daga binciken da muka yi, babu wani abu mai kamar wannan. Na farko, a unguwar wato Kwana Huɗu, 'yan mata ne guda 3 suka shiga wani gidan ana cajin waya a gidan, sun je sun kai wa matar gidan cajin waya, dama biya ake, sai dai ta ce da Allah za ta ɗan shiga banɗaki. Shi kenan matar gida ta dinga ihu, wai ta zo ne ta shanye mata jini. Ai mai gida ya zo aka kama 'yan mata suka kulle su a ɗaki. 'Yan unguwa suka taru ana yunƙurin ɗaukar doka a hannu, wato a kashe waɗannan 'yan mata, wanda da muka yi bincike, wanda kuma gaba ɗaya muka ga duk wannan abu da aka faɗa ba haka ba ne. Haka zalika bayan wannan, a unguwar Hotoro, wai an ga mata a unguwa, haka kawai aka dinga ihu wai masu shan jini ne, kawai bakin fuska. Ɗaya ta zo neman gidan 'yan uwanta ne, ɗaya ma wato mabaraciya ce. Haka zalika da wasu abu irin waɗannan abubuwa, in an ga bakin fuska sai a je a yi yunƙurin rufar musu wanda sunan masu shan jini. Wannan jita-jita da ake yaɗawa akan cewa akwai waɗansu mutane wai masu shan jini sun shigo jihar Kano, a rundunar 'yan sanda ta ƙasa reshen jihar Kano ba mu samu ko mutum ɗaya, mace ko namiji, da aka ce wai an sha masa jini ba, babu. Ko a ce mutum wani ta dalilin wani abu ya rasa wani sassa na jikinsa, duk waɗannan magana babu su, babu dalilinsu. Kawai waɗansu mutane ne masu neman tada hankalin al'umma, waɗanda suke neman su ga cewa sun kawo matsala jihar Kano, su ga sun tada zaune tsaye, su ga cewa kawai sun kawo rikici, sun yi amfani da wannan damar sun cutar da mutane, suke ta tada waɗannan maganganu. Gaba ɗaya maganganun nan babu su, babu dalilinsu. Zuwa wannan lokaci da nake muku bayani, wato mun kama mutane guda 8 da yunƙuri, wasu da duka ma da suka yi irin waɗannan mutanen, wasu ma a cikinsu ma barata ne. Saboda haka mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, CP Muhammad Hussaini Gumel, a madadin ita kanta rundunar 'yan sanda ta ƙasar reshen jihar Kano, ana ƙara godiya ga al'ummar jihar Kano na haɗin kai da kuke bamu, babu dare babu rana. Sannan kuma a kiyaye duk wanda bai tada irin wannan hankalin, haka kawai ka ga mutane ka ce za ka rufar musu, rai ba wasa ba, ka illata mutum ba wasa ba. To duk wanda aka kama, wato ya zo hannun hukuma, to fa za a bincike kuma a gurfanar da shi a gaban shari'a. Yanzu haka mun kama mutane guda 8, wanda ɗaya a ciki ma akwai wanda muka same shi da makami irin ɗan bidan nan, wanda in ka ga makamin ma abun tsoro ne, wai ya fito ba an ce masu yin. Maganar wannan wanda suka shigo da zancen shan jini a nan faɗin jihar Kano, 'yan sanda ba samu rahoto ko ɗaya na wani mutum da ya kawo kansa ko aka nuna shi aka sha jininsa ba, ko kuma wani a ce wai ya rasa sassa na jikinsa ba. Kawai mutane ne suke jita-jita, suke haɗa irin waɗannan rahotanni da surutai don su tada hankalin al'umma. Sannan kuma abin da ake shi ne, duk inda aka ga wani baƙuwar fuska wanda kawai akwai zargi, abin da ya kamata a yi a sanar da 'yan sanda, ko a kira lambobin wayar da muke bayarwa kamar haka: 0800 32 41 9754, akwai 081 23 82 1535. Mun gode da haɗin kai da ake bamu a kowane lokaci.